Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Uncle Name, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa wato Nimslov. Ni kuma autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin Uncle ne kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ce ta ce, Bobo Jalila zazzaɓi ya rufe ta. Nayi ta sha koti ne amma ta ƙi sai kuka take. Ban san yaya ne zan mata ba. Kallon ta ya ɗauke kai kafin Abu ya ɗora da faɗin. Yauwa idan ka gama ina son ganin ka. Miƙewa Jalal ya yi kafin ya ce ina mami ne. Momi ta ce tana faɗinta ita ma ba ta jin daɗi ba. Kafin ya ce wani abu mama ta saka kuka tare da miƙewa tsaye tana faɗin. Ni kam gidanku zan bar muku. Ina dalili yaro ya dinga gaba da ni kamar ba ni na haifi uwarsa ba. To ubana ne kai da zaka dinga haɗe min rai kamar ni na sace maka yar. Banda abin da wanda ya cuci wani aishi da mahaliccinsa. Kuma ina tsoron Allah. Ni mai yarinyar ta yi min da zan aikata mata haka. Amma duk kun bi kun tsane ni. Dan tsiran da yake siyo min ya daina. Ni ba muna tare da ita anan falon muna hira ba. Gwanin sha'awa sai kawai na ji ta yi ihu. To kun sani da tsoron aljanu na tashi da gudu kai ɗaki har ina tuntuɓe. Ni ba uwa ce ta haifan ba shi yasa babu wanda ya kula da ciwon da na ji ba. To babu ruwana. Ina zan kai haƙƙin 'yar yarinyar nan ta ƙare maganar tana face majina. Kallonta kawai Jalal ya yi tare da juyawa ya nufi offside. Mama ta ƙara saka wani kukan ta ce wallahi ya tsane ni. Baka ga wani kallo da yake min ba. Kawai ka ɗauki wuƙa ka yanka ni ya fi min sauƙi akan wannan mugun halin naka. Abu ya ce haba ke da baki masa jaje ba tare da addu'a ta yaya zaki ce haka. Mama ta ce shikenan idan ka yi aikin Allah sai ka faɗa. Kabiru wallahi yini ne ina sallah ni wata ma ban san ma me nake cewa ba. Amma yaran nan duk bai ga ni ba burin sai ya wulakanta ni. Ai shikenan wallahi ba shi ma da wani laifi Kabiru. Kai ne mai laifi tunda baka koya masa yadda zai mutunta ni ba. Yanzu da wannan yaya za a yi min haka. Ta faɗa tana nuna Lamir wanda bai ce komai ba. Yana zaune yana kallon kowa ido ya ce to mama komai ba haƙuri ake da shi ba. Kuma ai jikinki ne kilan irin wasan nan na jika da kaka ne yake yi miki. Mama ta ce ni tunda wannan yaron ya sumu ya taba zuwa mun yi hirar minti 10 ne da shi. Ai sai kai din dama ya zame maka dole. Abu miƙewa ya tsaye ya ce mama sai haƙuri kin san yaran yanzu. Yana faɗin hakan ya shige faɗinsa saboda ganin magriba na shirin yi. Miƙewa Lamir ya yi bayan ya saki wani murmushi ya ce mama ni zan wuce. Momi ta ce ka gai da gida yaya. Sallama ya yi masa a hanya suka ci karo da Imran wanda tun safe da ya fita sai yanzu. A hankali Jalal ya buɗe kofar bedroom ɗin tare da tura kansa ya shiga. Kwance ya same ta rubda cikin. Sai rawar sanyi take tana kallonsa ta shagwabe fuska tare da sakin kuka. Gaban bed ɗin ya ƙarasa tare da zama a gefe ya kalle ta ya ce tashi zaune. Girgiza kanta ta yi tana ƙara jan da blanket ɗin. Bai ƙara magana bai gyara zamansa tare da sa hannu ya zare blanket ɗin da sauri ta rufe idanunta shi kam ko a jikinsa sai ma ƙara ture blanket ɗin ya yi sai yanzu ya gane dalilin ƙin tashin nata daga ita sai 3/4 da half vest mara hannu gaba ɗaya manyan cinyoyinta suna waje. Hannu ya sa ya miƙar da ita zaune kallon ta ya ce me ki maki ciwo ne. Kasa ba shi amsa ta ce jikinsa da ta shige ta saki wani kuka. Ya lura gaba ɗayanta a haka take shagwababbiya ce ita. Komai nata kuka ga son jin laushin mutum kamar mage. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta a tare suka lumshe idanu kafin ya sunkuyar da kansa daidai fuskar ta ce Jalila. Da sauri ta lumshe idanunta saboda yadda sautin murya sai da kido don kunnenta. Idan ba za ta yi ƙarya ba yau ne kawai ta taɓa jin ya ambaci sunanta duk zaman da suka yi tare. Hannu ya sa ya doki kumatinta a hankali ta buɗe idanunta tare da turo ƙaramin bakinta gaba. Kallon lips ɗin yana mamakin yadda Jafar yake ba shi labari akan mace. Shi dai gashi duk yadda suke kusanci da ita daidai da rana mai taɓa jin wani makamancin feelings ba. Ba wa ita kaɗai ba dukkan wasu mata babu abin da ya taɓa ji game da su.
ya ga mata kala-kala a Paris amma babu wacce ya taɓa jin wani abu a kanta. Me hakan ke nufi? Ko dai tabbas shi ɗin ba cikakken namiji ba ne mai cikakkiyar lafiya, ko dai da gaske shi ɗin ba shi da wani abu da mace za ta ji muradi a jikinsa, ko dan bai taɓa tunanin yin wani abu da macen bane shi yasa baya jin komai. Bisa yarda da jagorancin zuciyarsa ya ƙara ƙasa da kansa tare da ƙara dafe kanta gaba ɗaya, hannunsa kuma ya ɗora saman faffaɗan was ɗinta. Ware manyan idanunsa ya ga shi take kallo babu ko kifta a tare. A karon farko da ya sakar mata wani lallausan murmushi tare da zare hannuwansa ya ɗora a saman fuskarta ya rufe idanunta da shi. Ƙara ƙasa ya da kansa a daidai lokacin ita kuma ta ƙara turo bakinta gaba. Cikin sa'a lips ɗinsa da nasa ya faɗa cikin bakinsa. Kansa ya ji ya tsara da saurin gaske yayin da ita kuma ta sauke wani numfashi mai zafi da cikin bakinta ya dakin nasa bakin. Haɗe lips ɗinsa ya yi tare da motsa su a hankali ya kuma ware labbansa ya ƙara shigarwa da dull lips ɗinta cikin bakinsa kafin a hankali cikin nutsuwa ya bata wani lallausan matan uncle. Shiru ta yi masa kafin a hankali ta miƙe daga jikinsa ta nufi fita daga cikin bedroom ɗin. Murmushi kawai ya tare da sa hannu ya shafi sajen fuskarsa zuwa gemunsa, bai ko kalle inda take ba har ta fice daga cikin faɗin nasa baki ɗaya. Tana fita ta ji an riƙe hannunta, cikin tsoro ta buɗe baki za ta yi kuka, yi saurin sanya tafin hannunsa ya rufe mata baki tare da sa hannu ya ɗaga ta cak ya nufi cikin faɗinsa da ita. Gaba ɗaya Jalila ta gama tsorata domin har yanzu bata san wane ne ba. Yana zuwa cikin falon sai ya dire ta saman sofa tare da zama kusa da ita. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jan idanunsa ya rufe su ruf, hannunsa da ke cikin nata ta shiga zarewa kafin a hankali ta buɗe idanunta. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ta sauke saboda ganin Aryan zaune kusa da ita, ba wanda take tunani ba. Hannunta ta zare kafin ta turo baki gaba cikin muryar shagwaba ta ce, "Yaya mene maka?" Idanunsa ya sauke a kanta kafin ya ce, "Da aka yi me?" ya faɗa yana ƙara kama hannunta. Ƙara zare hannunta ta yi ta ja baya kaɗan ta ce, da ka ɗauke ni." Jinjina kai ya ce, "Ok, me kika je yi fat ɗin yayi Jalal at this time?" Kallonsa kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Zamansa ya gyara sosai da inda zai dinga ganin yadda za ta fahimci maganar sai ce, "Look Jalila, abin da kike a musulunci is no good. Babu kyau mace ta dinga raɓar jikin wanda ba muharraminta ba, domin hakan babban zunubi ne. An ce idan mace da namiji suka haɗu waje guda to na ukun su shedan ne. Kin ga idan har shedan yayi nasarar shiga tsakaninku, sometime bad is gonna happen. Allah ya kiyaye, ba fata nake ba, amma ki daina raɓar jikinsa, kin ji dalin?" Kallonsa kawai take, with so surprised, kafin ta ce, "To ai bai ce komai ba." Ware idanunsa yana sauraron zallar wawunta irin tata. Ta yaya mutum kamar Jalal dan mace ta raɓi su zai ce bai su? Ta yaya mutum zai shekara sama da 30 zai ce bai son jin ɗumin mace? An ta yaya Bobo zai buɗe baki ya ce ta daina hawa jikinsa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Aryan ya ce, kilan bai son takura ki ne, ko kuma yana jin daɗin yadda kike masa. Da sauri ta kalle sa ce, "Daɗi kuma?" Gira ya ɗaga mata ya ce, "Kin san mene?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ya ce, "Ita mace ai guba ce, abu kaɗai zai raɓe ta lalace, shi ma abin ya lalace. Na ji mama ta ce da zarar mace ta fara zama cikakkiyar mace ta fara al'ada to dole rayuwarta za ta zama a killace. Dan idan har ta sake namiji ya taɓa jikinta lokacin da take al'ada to tabbas za ta iya ɗaukan ciki." Da sauri Jalila ta ƙara kallonsa, zuciyarta na buga da ƙarfin gaske. Kallonsa kawai take, ta gagara ce masa komai. A hankali kuma ta miƙe tsaye tare da ficiya daga cikin faɗin. Ta nufi sashensu. Wani lalataccen murmushi a rai kafin ya koma jikin ƙofar ya kwanta. Yana jin kamar hakan da ya shiga matakin farko na cimma burinsa. Washe gari da yamma Jalal Bobo ne zaune a main falo wajen TV yana kallon agogon hannunsa. Wajen 10 minutes bayan an kammala labaran ya miƙe tsaye yana gyara zaman babbar rigar jikinsa. Momi ce ta sauko hannunta riƙe da wani kwaf ta kalle ta ce, "Ba dai fita za ka yi ba." Jinjina mata kai kawai yana mai ƙara kallon da ya ce, "Ina baby ne?" Momi ta ce, "Ka san yau Monday tana school, kuma exam za su fara, so tun 7 ta bar gida." Yana fita waje yana, "Okay, I think zan biya ta makarantar, so kada a tura wani direba." Da murmushi a fuskar Momi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, sharrin mutum da na ƙarfe Allah ya tsare." Da Amin ya amsa ya fita. Direba na zuwa da sauri ya buɗe masa sabuwar motar sama ƙirar Marsandi. Backseat ya shiga, ya zauna yana zama ya ɗauki jaridar Daily Trust ya fara dubawa. Kai tsaye gidan gwamnati suka nufa. A parking lot direba ya fakin, kasancewar shi ɗaya ne ko securities ya hana su biyo sa. Ya ce direba ya yi saurin fitowa ya buɗe masa murfin mota. Fararen kafafuwan sai fara fito da su kafin a hankali ya fito gaba ɗaya. Kallon direban ya ce,
Thank you. Direban ya ce a welcome sa. Da haka ya nufi cikin gidan gwamnatin domin zuwa wajen mitin ɗin da aka haɗa na gaggawa wanda zallan gwamnati ne za su halarta da sabbi da kuma wanda suke shirin zama gwamnati ɗin da wasu watanni. Cikin nutsuwa da kamala ya shiga cikin hall, kusan kowa ya zo shine ya rage. Kujera aka ja masa ya zauna yana zama. Shugaban mitin ya fara addu'a tare da faɗin masha Allah, muna wa dukkan 'yan takarunmu barka da zuwa. Barka da shigowa wannan waje, sannan muna miƙa gaisuwar ban girma ga shugabanninmu wanda suka kasance su ne suke jagorantar mu a yanzu kafin lokacin zaɓe ya zo. Abin na gaba shine muna mai sanar muku cewa nan da wasu watanni za a gabatar da zaɓe wanda a nan ne za a ga wanda yake da rabon samun wannan kujera. Zuwa yanzu idanun mutane suna kan waɗannan mutane guda biyu, wato gwamnan Mubarak Yahaya Cibo da Muhammad Jalal Kabir Bubu. Sabon ɗan takara kenan a jam'iyyar DRP. Dukan wata matsalar mu ku ne saboda rashin jituwa da bakwayi. Sannan daga gobe mun ba kowanne damar fara kamfen. Wannan shine abin da ya sanya na kira ku domin bana so a samu wata matsala daga ɓangaren kowannenku. Gwamnan Mubarak Yahaya Cibo ya ce, ni na alƙawarin babu wata damuwa da za ta faru ta ɓangare na. Allah ya ba mai rabo sa'a ya kuma taimake mu baki ɗaya. Mutanen wajen suka amsa da amin. Shugaban wajen ya kalli Jalal da idanunsa yake alamci sai karansa bai san me ake magana a kansa ba, saboda gaba ɗaya hankalinsa ba a kansa yake bai ce what about your side Muhammad Jalal Kabir Bubu. Numfashi ya fesar tare da ware manyan idanunsa ya kalli kowa, kana ya ɗauke kansa ya ce ba sai na ce komai ba saboda abin da zan nema a yanzu yana da sauran lokaci. Kallonsa gwamnan Mubarak ya ci boye ya ce ai gwara ka faɗa yanzu a jiko, ba tare da ya kalli su bai ce da sauran time. Yana faɗin hakan ya masa sallama ya fice daga cikin hall ɗin. Gaba ɗaya suka bisa da idanu, a haka kowa ya miƙe ya bar wajen. Jalal na kokarin shiga cikin motar ya ji an ce hi Mr. Arrogant. Tsayawa ya saboda ya san kowaye. Matsawa kusa Mubarak ya ci bai ya ce ka ba a sannu domin kana son shiga gonar da ba naka ba. Bana ragawa kowa, duk yadda nake da mutumin in dai akan mukamina ne zan nuna masa ban san wanne ne shi ba, kuma zan tabbatar maka da son tunda kai ka nuna a duniya kana son zama lafiya. Great ne, hakan ya yi min daɗi. Zan fi jin daɗi buga gem ɗin yadda nake so da yau zuwa kowane lokaci. Ka sanya ranka cewa idan Mubarak Yahaya Cibo yana kanka, all the best. Yana faɗin hakan ya juya ya nufi cikin motarsa, wani lafiyayyen murmushi wanda ya ƙara fidda ainihin kyansa. Yana tsaye direba ya buɗe masa murfin mota ya shiga backseat ya zauna. Yana zama direba ya ja suka bar wajen. Yana shiga gida ya zauna a main falon. Zaman su ke da wahala. Nasiba ta yi sallama ta shigo cikin falon. Can ƙasan makoshinsa ya amsa. Durƙusa ta yi ta ce ya ina yini, ba tare da ya amsa ba ya miƙe tsaye yana shirin shiga faɗinsa. Ya ji mama ta ce wannan mai kiran Samudawan kike gaidawa? Ke kam ke ma an yi ki babbiyar yarinya, uwar yan shishigi. To ni kaina gaba yake da ni bare ki a ɗan giwa da zai kula da ki. A'a wallahi ke ma kin yi wa kanki ƙarya. Gare shi nan, banda na san lokacin da aka haife sa wallahi cewa zan yi shi ba jini na bane. Yo ina dalili zaka zauna da mutum muskili wanda yan uwansa ba zai sakarwa fuska ba bare kai. Ni kam da zan yi aure ya bar gidan na aida na huta wannan mugun halin. Na fa gaya miki ɗan tsiran da yake siyo min ya daina. Ni da ina jin ba yana so ya ganni, sai kuma ubangiji ya sanya ina da tsawon rai. A'a wallahi wannan mugun halin ba na uwarka bane. Ban san ubanka ba Kabiru ba. A to sai dai kai shi kayo. Tunda ta fara magana yake kallonta har ta je ƙarshe. Shi yanzu abin nata ma dariya ya fara bashi, dan yana da tabbacin shekarun mama sun ƙara ja, tsufa ya gama cinta. Dariyar da yake cin sani ya ɓoye ya ce sai kuma gashi duk halinki na kwashe a matsayinki na wacce ta haifi uwata. Kuka ta saka ta ce sai bala. Kin ji sharri da ranar nan ko? Wallahi Kabir iyar nan babu wanda ya taɓa gayan magana, amma gashi ina zaman zamana zai zage ni wallahi tur da wannan halin. Limshe idanunsa ya kana ya ware sitas a kan ta can ƙasa ya ce to ni da ba haifata kika yi ba sai na fasa gaya miki magana. Yana faɗan hakan ya juya da sauri ya bar wajen saboda abu da ya gani yana shirin sakowa daga saman upside. Zama dai a saman sofa ta saka kuka tare da share majina. Kallon su kawai Nasiba take, ita ma tana ɓoye dariyar da ke cinta. Abu da ya gama sakowa ya ce a'a mama lafiya dai? Ba dai kafar ba ce. Bakin zaninta ta sa ta share hawayen da majinar fuskar ta ce a'a wallahi Kabiru matarka ta haifa maka jaraba.
Da mamaki yake kallonta kafin ya ce jaraba kuma cikin kufula ta ce jaraba mana banda ganta lalle ne shi maras kunya shine zai ta karkare ya lafta min zagi wanda rabona da jin wannan zagin tun kafin na fara irgar rangi wai kamata zai ce ba uwarsa bace kawai dan ina masa fada akan yayi aure. Murmushi Abu yayi tare da zama saman sofa ya kalli Nusaiba da ke zaune a saman kafin da ce a'a zauna mana. Cike da kunya ta ce ina yini Abu? Ya ce lafiya lau alhamdulillah. Mama ta miƙe tsaye ta ce a wallahi Kabiru kai ma ban san ka da sallama ba gwamma kawai na bar muku gidanku na huta tun da Lamir ya dawo damar rashin sai sa na dawo nan. Murmushi Abu ya ce mama ki kwantar da hankalinki in dai akan auren Jalal ne ki dauka ya mayi. Washe baki ta ce ashe to yaushe ne? Abu ya ce kin san yanzu za a fara shiga harkar kamfen saboda zaben da yake tunkaro mu dole mu natsu da komai dan yanzu ba zai yiwu a yi masa zancen aure ba yana cikin wannan halin ba. Zai iya cewa ba zai ba amma idan akwai zaɓe ya samu nasara sai mu masa magana. Shumu mama ta yi kafin ta ce to ni dai dan Allah ka lallaba ya siyo min dan tsiran nan na ga ɗazu ya je shopping ni da ke sakwa daga sama.